ka buƙatar saka ko sisi domin samun kuɗi a wannan site remotax.com. website ne da zai baka damar samun sama da dala 20 zuwa 30 kowane wuni ba tare da ka saka ko sisinka ba. Me za ka yi musu? Za ka iya musu labeling image ko transcribing audio to text, wato ka kwambatin audio zuwa rubutu ko kuma kai completing text, wanda za ka iya withdraw kudinka da PayPal ko di bank account, wanda kuma PayPal shine daidai ko kuma airtime, kuma suna biyan kudi ne kowane sati ba tare da ka saka ko sisinka ba. Wannan website legit ne, za ka yi aiki za su biya ka, kuma koyaushe ka je akwai aikin yi. Za ka zo ka danna alamar sign up, za ka yi rijista da su, bayan sun approving ɗinka za ka kuma fara aiki da su, kuma za su biya ka ba tare da ka saka ko sisi ba. Wannan tsohon website ne wanda za ku iya zuwa ku yi binciken ku akai, kuma zai ba ku damar samun kuɗi ba tare da kun saka ko sisin ku ba. Haka da na yi agiri za ka continue with Google ko kuma with Facebook. Bayan ka yi sun approving ɗinka, za ka yi login account ɗinka da email naka ko kuma continue with Google da kai ko with Facebook. Wannan website ɗin legit ne, za ka yi aiki za su biya ka, kuma kowane sati suke biya. Idan kana buƙatar yadda za ka yi aiki su biya ka ba tare da ka saka ko sisinka ba, ka yi like na wannan bidiyo, sannan ka yi tagin sunana a comment, ka rubuta Sadisu Ibrahim, sannan sai ka yi ku share na wannan bidiyo, ka yi DM dina, ni kuma zan gaya maka yadda tsare-tsaren su yake da yadda za ka yi musu aiki su biya ka ba tare da ka saka ko sisinka ba.